To masu kallon mu ga kuma wasanin ya hadu tsakanin Musan Ibola da kuma Maiduguri na bangaren Jamus. Mai dogon wandan shine Maiduguri daga bangaren Jamus. Shi kuma mai farin gashin aka shine Musan Ibola daga bangaren Kudu. Wato Maiduguri shine ake wa lakabi da dogon sakwara. Tsakanin dai Musan Ibolan da kuma Maiduguri din wanda ake wa lakabi da dogon sakwara mai dogon wandan kenan Shagon Dogon Auta daga bangaren Kudu, shi kuma mai wandan Ashkallan shine Auten Shagon Yalo ɗan Surun daga bangaren Kudu Maka.
wallahi ba har kamu da yake kan zaka yi shagon dogon gaskiya ke uba yace an ci azami halya da rusa hanya kai shagon dogon shagon dogon zare zare shagon dogon shagon dogon wallahi shagon dogon autan har wani rangaji yake da jiki shagon dogon shagon dogon masu kallon shagon dogon shagon dogon mai ƙarfi la ilaha illallah shagon dogon shagon dogon mai ƙarfi shagon dogon shagon dogon mai ƙarfi Shagon dogon shagon dan Ali ne da kuma makwarwan Umaru Gurmada to ga dai wannan wasa na an kara dawowa tsakanin makwarwan Umaru Gurmadan da kuma garkuwan dan Alim masu kallo ayya ya masu kallon mu wallahi dai makwarwan Umaru Gurmadan ya halaka garkuwar dan Alim masu kallon mu tannu na yau da na gobe tannu maganyi ya goga madanji ya son can bane da bawan sarki da kafale maganyi yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gabar dama tuna kakale na ya ba ci banga kabu jalani ba farin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuga ba na fura ba dan auduga da gulu na dan ana a shagon to masu kallon mu ga wasa nan kuma yanzu ya kara haduwa to masu kallon mu rago-rago ne dan bande ya zama tsakanin shagon gosi layan da kuma silan wato silan shagon hora mai yi wanda shagon hora musa karfe na hada da kadara wanda ya samu dama da shagon yawa ba mu gana can amana masu kallon mu wanda ji abinda ciyaman Adeni Nasta yake faɗa babu cin amana ko haɓa aka karya ga ganta baban gidan Gurmada yana wato an san zai mai da shi daidai yadda yake sila shagon horo shi ne mai dogon wando ashkala daga bangaren arewa shi kuma shagon kosi layan shi ne mai gajeren wando daga bangaren kudu Allah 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 Allah
to ga kai wannan wasa nan masu kallon an ƙara dawowa dai tsakanin Musan Igbo daga shi kuma Sola Shagon Autan dan Bunzan shine mai dai safa fara a kafar shi daga bangaren wato are to shi ma wannan wasa za ta ci ba har yanzu dai ba wani abin arziki da aka gani.